Kwanakin bayan mun ga yadda fadar sarkin China take. Shin ko mun san yadda yake zuwa ran gadi? Wannan ita ce Yi Koiwan, wato Summer Palace da Hausa kuma fadar bazara. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Zo mu je ku gani. 优惠票一人，全价票一人，全价票一人，全价票一人。 Kai, ashe ruwan ba lafiya yana da ɗan girma.全价票2人。 Yanzu haka muna cikin farfajiyar fada. Za mu shiga jirgin ruwa inda zai kai mu ainihin inda ginin yake. 我问他是包含去和回一趟吗？他说坐到对面去的话。 Saboda tarihi da kyan wannan wajen, dubban mutane da su kansu 'yan China suke zuwa kowace rana nan wurin domin su buɗe ido. Wancan irin kwale-kwalen da muke ciki ne, ya riga ya ajiye mutane ya ɗebo wasu yanzu kuma ya dawo. Saɓanin sarakunan manada da na yanzu, su a nan China kasancewar tafki ko rafi a cikin fada wani abu ne na ƙasaita da iko da isa. Tunda nake ban taɓa hawa kwale-kwale mai girman wannan ba. A maimakon karen mota wannan zamu iya cewa karen jirgin ruwa ne, amma shi aikin shi shine ya rika ce ma wa'incan ƙananan kwale-kwalen su matsa kan mu murƙushe su, yayin da shi kuma direba yake ta faman tafka hon. Ga wata can dai ta yi maza ta yi kwana da nata jirgin.
Kun ga wancan ginin da yake kan dutsen can? To shine ainihin ginin fadar. Ko daga nan kana hango shi, ka san an zuba sarauta a wajen nan. Duk da cewa siffar jirgin ruwa irin tsohon jirgin ruwa ne, amma kuma kayan ciki da kayan tukin gabaki ɗaya na zamani ne. Bye bye. Wannan fadar Sarki Chiyalon ne ya gina wa mahaifiyarsa a matsayin kyautar murnar zagayowar ranar haihuwarta na shekara 60. A halin yanzu wannan fadar ta yi shekaru 275 kuma tambari ne na tarihin ƙasar China. Akwai wani abu a tare da launukan da ake amfani da su wajen gine-ginen gargajiya na ƙasar China masu ɗaukar hankali. A shekarun 1860, sojojin Birtaniya da Faransa sun tarwatsa wannan wajen. Amma daga baya sarauniya Cixi ta sake gina wannan wajen kuma ta faɗaɗa shi. Idan ba ku manta ba, dragon wato dodo mai aman wuta ana kiran shi da long, yana da matuƙar muhimmanci a al'adun ƙasar China.哟，咱们可做不了，咱们做不了。Ita wannan fadar ta kunshi lambuna, ƙoramomi da kuma fadoji na alfarma wanda sarakuna suke zuwa nan domin su shakata. Kuma kamar yadda kuke ganin waɗannan kwale-kwale haka a zamanin da suke fitowa suke yawo a cikin wannan kwale-kwalen domin su sha iska. Kun tuna sarauniya Cixi wacce ta sake gina wajen nan bayan sojojin Birtaniya da Faransa sun ruguza shi? To ai ita ma juyin mulki ce ta zama sarauniya, inda kuma a lokacin da take juyin mulki anan ta zo ta tare. Yanda tsarin wajen yake wajen haɗa gine-gine, lambuna da kuma ruwa ya nuna yadda tunanin mutanen ƙasar China yake a da wajen aurata muhalli da kuma mu'amala ta bil'adama. Gabaki ɗaya fadar ta share kusan square kilomita 3, wanda kuma kaso 2 a cikin 3 na fadar ruwa ne kawai.
yanda suke hawa kwale-kwale a zamanin baya domin nishaɗi, mu ma bari mu ɗana mu je.你要来吧，你从腿来吧，你是两个了吧？走，你走。Me zan tuka? Ko ya juya ake ba? Eh, ta sai. To, yanzu kan na gaba. Gaba? To, yi mana. Haka. To, yi can da mu mana, kan mutum kuke dutse. Yawa ga fili can inda ba mu sani. Ya yanayin tuka jirgin ruwa kamar nasu gaba mu labari. Kamar dai mota inda ake control din shi amma yanda ban saba ba ji da ke kamar wani zai zo ya kai mun karo a wajen nan. Badan je can area ko? Badan je can area. Yana kike so. Wannan gingima tsoron su nake ban san haɗuwa da su. Wato wannan mutumin neman rigima yake. Kana ganin yana matso ni irin bari ya zo ga ko ina da tsoro din nan. A halin yanzu al'adunmu kullum ƙara ɓacewa suke yi. Shin me kuke ganin ya kamata mu yi domin raya namu al'adun da gargajiya? Ku rubuta mun a comment.